Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duk katun ɗin nan da kuka muna haɗa to a cikin wayar Android muke haɗa shi. Idan kuma kuna son ku koya ku riƙa haɗawa, ku yi mana magana a WhatsApp ta wannan lambar da kuke gani. Mun gode. Amma don Allah banda kira, kun ji ko? Saƙo kaɗai ta WhatsApp. Ku kuma masu bibiyar mu, na dawo gare ku. Na san kun rage ganin bidiyoyinmu, kun rage kallon su sosai. To gaskiya ne channel ɗinmu ne ya samu matsala. Abin da nake so da ku, mun buɗe wani channel sunan shi Mu'ib Tunes. Ku yo search ku yi mana subscribe, a nan ciki za ku riƙa samun shirye-shiryenmu insha Allah. Gaskiya kun ban haushi damben da aka yi a baya. Kwata-kwata kuka kasa kamar raggaye, ya ta yi maku finisher. Amma dai ni ina zuwa sumar da shi na yi. Bugu ɗaya na mai amma har mutuwa sai dai kusa yi. Amma ko kuma kamar wasu marasa lafiya kuka kasa yi mai komi kwata-kwata, ga yanan ya raina ku. Kai ɗan Fulani, baka jin kunyar ƙarya. Mun gani fa yadda ya ɗauke ka ya buga ka da ƙasa, amma dai ko kunya baka ji, ka zo kana ta mana ƙarya. Wata ɗaya fa kai kana kwance a gadon asibiti. Ko kuma masu bibiyar mu, na dawo gare ku. Na san kun rage ganin bidiyoyinmu, kun rage kallon su sosai. To gaskiya ne channel ɗinmu ne ya samu matsala. Abin da nake so da ku, mun buɗe wani channel sunan shi Mu'ib Tunes. Ku yo search ku yi mana subscribe, a nan ciki za ku riƙa samun shirye-shiryenmu insha Allah. Wata ainihin ku saboda ku danna subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗaukar.